Assalamu alaikum mai saurare. To, idan mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun zo muku da wani shahararren batu ne a kan wata Jarumar Kannywood mai suna Nana. Sai da wannan shahararriyar jaruma masaniya ce kuma sananniya ce wanda dukkanin al'ummar Hausawa sun riga da sun santa. Wanda mun zo muku da wani batu wanda mu dai bakin mu ba ya iya faɗari ba. Sai dai in mai saurare ka tsaya ka kasa kunne kuma sannan ka tsaya ka ji sannan kuma ka kalla ko da mun zo muku da kyakkyawan evidence game da wannan dukkanin abubuwan da suke tafiya. Kuma abin da ku gani da kuka ji sannan sai ku yi dukkanin abubuwan da ke rauki mun gode mai saurari domin ka shakalo. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Haka yake. Zuciya ba wai fili ba. Na gane matsalar. Ni ma matsala ta ce. Na gane maganar. Ni ma magana ta ce. Na mace nawar. Dan ai kadara ta ce. Har na yi kira sakon ne saurari kalamai na. Jirgin za ya cira Allah na iya mai da dare rana. Wannan gaskiya ne. Haka yake. Wannan gaskiya ne. Haka yake. Kwarai.